Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin tauraro na wannan makon tare da ni Nafisa Abubakar. A yau za mu tattauna da tauraron wacce take tallafawa mata da kuma marayu. Za mu ji ya ta fara kuma me ba ta sha'awa har ta zaɓi wannan fannin taimakawa al'umma. Hajjiya assalamu alaikum. Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina sanar da kyautar tarihin ki sunan ki da kuma abin da ya baki sha'awa har kika ɗauki wannan fannin tallafawa ko kuma taimakawa al'umma. Da farko dai sunana Aisha Datti Abubakar. Ni mutuniyar Kano ce. Sunan mahaifina marigayi Colonel DS Abubakar. Sunan mahaifiyata Hajjiya Datti Abubakar. Kuma an haife ni a Kaduna. Na fara makaranta a Hajjiya International Nursery School Ibadan. Sannan kuma na dawo nan Kano na ci gaba a St. Louis Primary School. Na karasa a St. Louis Secondary School kuma sannan sai na kammala a Jami'ar Bayero University a nan Kano kuma na yi karanta Political Science. Ya aka taso? Wani irin yanayi aka taso? Da irin ƙalubale da aka fuskanta ko kuma abubuwan da ba a manta na yarinta da ya tsayanta har yanzu? Abubuwan da ba na mantawa a rayuwa shine in naga ana yin taimako ko wanda baya da shi an tallafa mishi, yana cikin abubuwan da suke sa nake jin daɗi a rayuwata. Sai in ga wani yana da shi har ya masa yawa, wani kuma baya da shi har yana neman shiga wani hali saboda rashi. To me shi ɗin nan idan ya zo ya ba wanda baya da shi, sai in ji daɗi a rayuwata. To akwai misalin hakan ko abu ne ya taɓa faruwa tun kuna a yarintarki da ba kya mantawa zuwa yanzu? To a zahirin gaskiya dai mu tun muna yara mun taso ne a cikin jama'a kuma mun taso a cikin taimako saboda mahaifiyarmu ita kaɗai ce a gurin mahaifinmu. Amma a gidanmu ban tashi na ga 'yan gidanmu su kaɗai ba. Na tashi na ga mahaifiyarmu tare da 'yan uwanta da ƙannanta duk kuma ta taso da mu tare ba bambanci. To ga zuwa yanzu kuma na san ba a ana kika yi karatu ba, yana ka faɗi tare da ke karatu a wasu ɓangarorin Najeriya. Wani irin tasiri ne irin tafiye-tafiyen da ke musamman na karatu da kuma ilimin da ka samu a kasancewar ke tauraro da muke alfahari da ita a yanzu da kuma fannin da ke zaɓa na tallafawa al'umma? To dai tafiye-tafiyen da muka yi kamar da kika fara tambaya ta, ina yarinya ne saboda yanayin aikin mahaifina. In aka yi postin ɗin shi nan garin sai a yi postin ɗin shi can. So daga baya da ya ga cewa karatunmu zai taɓo mu fara a nan ƙarasa a can, sai aka kira mahaifiyar mamana suka zauna da mu a nan Kano. Su suna can idan aka yi hutu sai mu je. So really lokacin da muka yi 'yan tafiye-tafiyen mun zauna a Enugu ina yarinya, mun zauna a Ibadan, mun zauna a Bauchi. Amma dai ina karama sosai ba zan iya kawo wani labari sosai akan wannan. Da za ta bikin sai ya rika na wuce ka iya. Yahuwa. To me za ki iya tunawa da mahaifinki ko iyayenki, wani irin tarbiyya suka baki da baki nan sakon me za ki ce da mu? To ni dai ba abin da zan ce da su sai Allah ya saka musu da alheri. Saboda sun ba mu tarbiyya wacce kowace irin mahaifiya za ta so a ba yarta. Ko da bayan ranka idan ka tabbatar za a ba wa yarka irin wannan tarbiyyar ko ɗanka, to dai baka da wani damuwa gare shi. Gaskiya sun ba mu tarbiyya matuƙa. Tarbiyya ta addinin musulunci, tarbiyya ta ilimin boko, tarbiyya ta ganin girman na gaba da kai, kuma da tarbiyya da na san taimakawa na ƙasa da kai. So kin karatu a fannin kimiyyar siyasa, banda wannan aikin ƙungiyar akwai wani aikin da kike yi? To ai kisan wannan aikin ƙungiyar tunda taimakawa ne ya buƙaci kai zaka cire daga aljihunka ka bayar, kuma in ka cire yau ka bayar gobe ka cire kai ma jibi zaka zama mabuƙaci. Don haka dole sai ka ƙara da wasu sana'o'i. Ni ina sana'o'i da yawa, ina fitar da kaya kuma sannan ina shigo da kaya. Ina dealing da textiles kuma sannan ina
samun raw materials haka dai in fita da su na abubuwa wanda ba sai na bayyana ba tun da sirrin kasuwa ne. So mun gode za mu tafi ko ɗan takaitaccen lokaci in muka dawo za mu ci gaba. Sai mu ji me ba ki sha'awa har kika me mata ne kafa wannan ƙungiyar. Insha Allah. So masu kallon mu kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Hajjiya Aisha Datti. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci inda muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance da mu. So barkanmu da dawa. Masu kallon mu kada ku manta kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Hajjiya Aisha Datti Abubakar, mace mai jajircewa da take tallafawa mata da kuma marayu. To Hajjiya, an duka duba matsalolin ne, musamman matsalolin da mata suke fuskanta da kuma yara. Ta yaya za a iya rage yawan matsalolin da mata suka fuskanta? Rage matsaloli da mata suke fuskanta ko kuma a mata wai da su ma gaba ki da musamman da talaucin nan da na rashin aiki da mata suke fuskanta. Ai kawar da su sai Allah, sai dai mu kokari mu taimaka mu ga yadda za mu yi abin yi ƙasa ya zama na ya ragu da yawa. Ni dai abin da nake gani ina kira ga masu kuɗi da masu hali da Allah su dinga taimakawa waɗanda ba su da shi. Tun da riba biyu ce, na farko idan ka taimaka wa mutum ka zo ka ga cewa mutumin da ka taimaka wa shi ma Allah ya taimake shi ya miƙe, farin ciki ne a gare ka. Kuma sannan duk abin da ka taimaka Allah yana sane da shi. So kamar ajiya ka bada, kamar mu mutane yanzu sai mu bari mu tashi mu nema saboda kar mu nema mu ajiye don kada mu tashi bukata gobe mu rasa. To goben ka san ko zaka kai ta? Ina ganin kai kana da dabara kenan. Ba dole ka kai goben ba, amma duk abin da kai wa saboda ubangiji Allah yana sanar da shi. Kuma wannan sakamakon yana nan da zai maka duniya da lahira. A duniya idan ka bada abu ɗaya Allah zai maka doubling shi, kuma sannan idan ka tafi lahira kuma zaka ƙara samu. So gaskiya ina kira da masu hali, ba wai ba sa yi ba, amma su ƙara taimakawa. In aka ƙara wannan yana yi ba wai sai an kawo wa wata ƙungiya kuɗi ba ko don ita ta taimaka. Idan abu wanda baya da shi wanda yake kusa da kai a makwabcinka ne baya da hali, a'a da sallah dan kayan karago baya da abin da zai yanka shi ka dan yanki wani abu ka kai mishi, a'a da azumi kamar dai yadda al'adar mu ta nuna mana. Yanzu duk mun watsar da al'ada. Da za a rike haƙƙin makwabtaka ne yadda kika faɗa. Yau wato an ce makwabtaka daga in ma yadda muka rike yadda kika ci haƙƙin makwabtaka, to za ki ga in wannan mai kuɗin to waɗanda suke makwabtan shi duk yana taimaka musu, za ki ga yaro dama a ce an shafe ga baki ɗaya sai Allah. Sai Allah ƙwarai kuwa. To ni dai gaskiya kira na kenan ga mutane. To a banda wannan kuna ba da agajin gaggawa wa mata, ya wani irin yanayin agajin gaggawa ku da ƙauyuka kuke zuwa ne ko ya kuke? Gaskiya duk muna zuwa, dan ba zan iya lissafa miki iya ayyukan da OWSF suke yi ba. Muna shiga ƙauyuka, muna shiga kuma can cikin gari, muna shiga wurare da yawa gaskiya. Dan da sallah muna da Ramadan project gabaki ɗaya wanda muke ciyarwa tun daga ranar da azumi ya kama har ƙarshen azumi. A kullum a last year mun fara da ciyar da kamar mutane 200, to da yake da ikon Allah ana ta samun donations. Na ji da following day ma muka ƙara shi ya zama 300, kafin ƙarshen satin da mun mai da shi 400. So a kullum muna ciyar da mutane 400. Banda mu members ɗin da za mu je mu tsaya akan abincin, a cikin members ɗin mu sai aka kasafta kowanne akwai ranar da yake duty da zai tsaya akan abincin, ya expecting an dafa abincin daidai kuma ya tafi ya distributing. So wani lokaci aka sha ruwa a hanya ma duk members ɗinmu da wannan abincin suke karya. So Hajjiya, ne fatan ki ga mata da kuma marayu, ya kike saki da sun kasance musamman a jihar Kano ko arewacin Najeriya? Gaskiya a arewa ma gabaki ɗaya ina son mata su samu kishin kansu, ina son mata su yi zuciya kamar yadda 'yan kudu suke yi. Ya zamana ba wai ka yi relying
solely akan namiji ba. Yanzu rayuwa ta yi wahala, ba za ka ce wai da baki ɗaya nauyinki da nauyin 'ya'ya ga baki ɗaya ba, zo dai fi sabilillahi Allah maza ya wajabtawa, amma tun da yanzu rayuwa ta canza kuma mazan wasu suna failing su taking responsibilities ɗinsu, suna neglecting duties ɗinsu, so mu ya kamata mu fito da wata hanya wadda za mu taimaka wa kanmu ba tare da wai koyaushe ya kasance kina cikin wahala ba, 'ya'yanki suna cikin wahala. To fatan ki ga dai mata sun tsaya. Gaskiya burina ga mata kowace mace ta tsaya da kafarta, idan 'ya'yanta suna buƙatar wasu ba ma sai sun buƙata ba ma za su buƙata ba, idan za ta yi musu kafin su buƙata. To a lokacin da kika gama aiki ƙungiya ko kuma kika rage ayyukanki da masana'o'inki da na aiki ƙungiya da sauran, me kike yi don hutawa ko kuma in ka kawo gida, me kike yi don hutawa ko me kike yi da yake ba ki jin daɗi? Wai idan na gama aikin ki. Gaskiya ne dai I'm not a TV person, so most of the time dai idan na gaba da komai akwai aminai na da ina son in ga muna hira da su a waya, so that is my hobby. Ba mamaki in maka zo gida maka ga ke kina waya a gaskiya, don wani lokaci yara suka zo za su gane labari ko wani abu da su ce ba daɗi hira da ke mama, da an fara kiran ki sai ki ga da mun fara hira da ke sai ki ji waya ta baka. To wace ce tauraruwa ki, wacce mace ce take gaishe ta? Gaskiya tauraruwa ta mahaifiyata ce, Hajjiya Aisha Datti Abubakar, ita ce tauraruwa ta, don ita ta koya min almost everything, duk wani abu na rayuwata a wurinta na tashi na gan shi. To me za ki ce da ita, me za ki ce da ita? Ai ba abin da zan iya ce mata sai dai ina fatan Ubangiji Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya ta da aljanna, Allah ya mata rahama. Shi ma mahaifina da ya rasu, Ubangiji Allah ya sa yana aljanna, shi ma Allah ya mishi rahama, domin tun tana karama ya auro ta, so shi ma akwai hannunsa a cikin tarbiyyarta. Saka musu alheri da lafiya, saboda abubuwa mun alfahari da su, sau ba da sauran mu samu damar tattauna da su a matsayin da su. So masu kallon mu anan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Hajjiya Aisha Datti Abubakar, tauraruwar mu da ke tallafawa mata da marayu. Muna fatan mata da 'yan mata za su yi koyi da ma sauran al'umma za su yi koyi da ita da kuma abubuwan da take yi. Sai dai kafin mu karkare cikin shirin, ga ku manta akwai sashen mu na madubi inda muke kawo muku labarin 'yan mata da kuma irin abubuwan ci gaban da suke yi a faɗin duniya. Kasance da mu. Kowane mako a cikin sashenmu na madubi muna duba ne ga labarin 'yan mata daga ko'ina a faɗin duniya, nan jin abubuwan da za mu iya koya daga gare su. Daga Girl Effect akan Free Basics, za mu ci irin shawarwarin da za su taimaka wa 'yan mata wajen cimma burinsu a rayuwa. Na farko, ki kasance mai yin magana. Ki ɗaga hannunki a aji ko da baki da amsar da daidai da tambayar da aka yi. Yin maganar nan zai baki damar tattaunawa da yin muhawara da sauran mutane. Wannan zai taimaka miki a rayuwa. Na biyu, ki kalubalanci kanki. Mafi yawan lokacin mukan ji tsoron rashin nasara, saboda haka sai mu nemi mai abu iya gwargwado. Wannan bai zai baki damar shawo kan matsalolinki ba, kuma bai zai baki damar nuna wa kanki ko sauran mutane cewa za ki iya yi ba. Na uku, ki nemi taimakon mutane. Mafi yawa waɗanda suke da nasara a rayuwa sukan nemi taimakon waɗanda suka fi su iyawa ko kuma waɗanda suka shahara a fannin da suke son su koyi wani abu a kai. Kar ki ji tsoron tambayar malamai, manya da waɗanda suka kware a fannin da kike son ki nemi sani a kai. Ki koyi iya magana da ƙawaye. Iya magana ko kuma iya faɗa abin da ke ranki, musamman a cikin ƙawayenki, zai taimaka miki sosai a rayuwa. Kar ki zama mai bayyana abubuwan da ke ranki a kafafen sada zumunta na zamani. Ki tunkari mutane akan abubuwan da ke damunki ko abin da ke ranki. Wannan zai ƙara miki mutunci da aminci a idon mutanen da ke kewaye da ki. Ki kasance mai kawo sauyi a cikin al'ummar da kike zaune a ciki. Ba sai kina riƙe da madafin iko ba ko kuma wani makami za ki iya kawo canji a rayuwa ko kuma a cikin al'ummar da kike ciki. Me kike son ki ga ya canza a rayuwa ko kuma a cikin al'ummar da kike zaune a ciki? Ki shiga wata ƙungiyar sa kai a cikin unguwarku, ke ma ki bada taki gudunmawar a ci gabar al'ummarku. Muryarki ba kamar ta kowa bace ba, amma in baki magana ba za mu sani ba. Ki tuna, wannan ba abu ne mai sauki ba.
amma in kika yi kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Free Basics na baku damar shiga shafuka kamar Girl Effect, Joberman, Baby Center da dai sauransu. Take akan wayarku ta hannu ba tare da an caje ku komai ba. Danna *141# zaɓi 4 akan wayarka ta hannu mai ɗauke da layin Airtel don shiga tsarin Free Basics. A nan muka zo ƙarshen sashenmu na madubi cikin shirin tauraruwa na wannan makon, sai mako mai zuwa inda za ku ji labarin 'yan mata ko kuma shawarwarin da za mu sake kawo muku a wannan sashen. So barkanmu da dawowa. Hajjiya ya aka fara saka wannan ƙungiyar, me tunanin da ya kawo aka saka ta? Dai tunanin da ya fara kawowa aka kafa ta ba dai tunani ɗaya ba ne, akwai tunaninnika da yawa akan kafa ta, tunda ba rana ɗaya za ka tsira abu kuma ka ƙirƙiro shi kuma ya fara gudana a ranar ba. Saboda yanayin yadda mata especially suke wahala, tunda su ne ai iyayen marayun, da kuma yadda gabaki ɗaya ake wahala a society ɗinmu, especially cikin gari haka yadda za ki gani, yana cikin abubuwan da muka zauna muka yi tunani, tunda kowa dai ba zai yiwu a ce a zira aka gabaki ɗaya duk masu hali ba ne. Za ki ga wasu ba su da hali kuma sun zo neman taimako, za ka ba su yau, gobe za su dawo, jibi to Allah ne kaɗai za ka tambaye shi yau, ka tambaye shi gobe, bai gajiya ba, shi mutum mai gajiyawa ne. To idan ka jawo mutum jikin ka koya mishi wata sana'a ko ka ba shi kuɗi ya fara wata sana'a da ya ga zai iya, shi ma gobe zai taimaka wa kansa har ya taimaka wa wanda yake ƙarƙashin shi. To kuma hakan idan ka dinga yi wa mutum ɗaya yau gobe wani ya zo, kin ga za a rarraba maka hankali. To idan ka tara su ka koya musu ko sana'a ko ka koya musu yadda za su yi wani abu dai wanda zai amfana wa kansu, su ma har su iya taimaka wa kansu, su taimaka wa 'ya'yansu gaba a group, kin ga ya fi sauki. Yawwa a ƙungiyance. To kin ga wa'annan suna cikin abubuwan da suka fara hassala maka kafa wannan ƙungiyar, domin dai mu tallafa wa mata marasa ƙarfi da kuma marayun da suke da su kuma wanda ba su da ƙarfi. Shekara nawa kenan da kafa wannan ƙungiyar? Wannan ƙungiyar shekara ta 7 kenan, tun 2010 aka kafa ta. Da me kuke gudanarwa ko waɗanne ɓangarorin rayuwar mata kuke dubawa ka tallafa musu a ciki? Muna gudanar da abubuwa da yawa, ba ma wai harkar mata ba gaba ɗaya, tunda wasu za ka taimaka kuma ba mata kaɗai suka shafa ba. Muna koya wa mata sana'o'i, mu ba su jari, muna gyara makarantu kuma mu ɗauki nauyin marayu a makarantun, muna ciyarwa idan watan azumi ya zo, muna ziyartar asibitittuka na ɗan clearing musu 'yan ƙananan bills ɗinsu, kuma akwai nutrition day ɗinmu da za mu je asibitittuka haka ne musu abinci wanda akwai abubuwa a cikin su nama da shauransu wanda ba kullum suke samun su ci ba, sai mu rarraba musu. Muka duba kuma muka ga waɗanda suke buƙatar maybe daga asibitin gwamnati da za a yi transferring ɗinsu wani asibiti wanda suke buƙatar wani kula, muhimmin kula, muna ɗauke su daga wani asibitin mu kai su wani asibitin. Muna organizing kamar tournament haka, saboda inda za mu yi raising funds wanda za su taimako na kuɗi da za a taimakawa. Yawwa, sannan kuma muna da ƙungiya waɗanda ma'aikata daga asibitittuka suke ciki, wanda kamar idan akwai wani case da yake buƙatar attention ɗinmu, ko ba su da hali, iyayen ba su da hali ga yaran asibiti, ko macen ba ta da lafiya kuma ba ta da yadda za a
sanar da mu za mu je mu duba mu ga in ya cancanta mu taimaka, muna ɗaukar nauyin su gabaki ɗaya. Muna gina rijiyoyi haka inda babu ruwa, da yake mutane sun san ayyukan da muke yi, to za su zo ofisinmu su kawo complain. Akwai waɗanda suke ƙarƙashin wannan department ɗin da za a kai wa complain ɗin, za su duba su ga, in suka duba suka ga kamar yana buƙatar a kula za su kawo min. Ni kuma idan na duba ni ma na ga yana buƙatar a kula, zan kira waɗanda suke ƙarƙashin gurin su je su ziyarci abin nan su ga da gaske ne. In muka tabbatar haka ne, to muna kai musu tallafi. Ya kuka samu ma'aikata masu ra'ayi irin na kuma irin tunanin na ganin cewa mata da marayun da kuka sa abin su samu irin tallafi ko taimakon da ake buƙatar su samu? To a zahirin gaskiya dai lokacin da muka fara, ni ce founder ɗin, kuma ni ce president ɗin, kuma ni ce executive director. Amma kisan kai kaɗai ba za ka iya fara irin wannan ƙungiya ba, tana buƙatar board of trustees. To board of trustees mu guda 10 ne, galibinsu aminai na ne, wasu 'yan uwana ne waɗanda duka ra'ayin mu ɗaya ne. So da na yi tunanin kafa wannan ƙungiyar, da na je na same su na gaya musu, kowanne ya yi manna shiga. So duka dai aminai na ne, akwai Hajjiya Mariya Tijjani Hashim, akwai Hajjiya Yalwati Ado Bayero, akwai Alhaji Abbas Tijjani Hashim, akwai Hajjiya Sakina Datti Abubakar, Dr. Nabila Datti Abubakar, Dr. Hanifa Datti Abubakar, akwai Hajjiya Samira Sanda da Hajjiya Zainab Ladan da Professor Danja. To mu 10 nan da kuma ni, in kika irga mun zama mu 10 kenan. To mu ne board of trustees, sannan sai executive director da shauran kuma staff ɗin. Kusan duk lokacin da aka yi ko mutum ya yi tunanin fara wani abu ko da na tallafa al'umma ko wani abu da mutum, kusan akwai labarin ko kuma abin da yake fito da wani sha'awar da za ka ji ranar ka ce na ga kaza, ko abin ya zo ya gaɗa fito mana abin cewa yau zan yi kaza. Me labarin baya, labarin da ke kan kafar ƙungiyar ko kuma tunanin me ya faru har kika je a ranar da kika shirya ki haɗa a ƙungiyar? To ranar da muka fara tunanin muka yanke shawara za mu kafa wannan ƙungiyar, da ni da daughter ɗina ne. A lokacin ma bata kai haka girma ba, mun fita, da yake dan muka fita haka wani lokaci kisan yadda Kano take, za ki ga wani yana bara, wani ko ba bara yake ba, in kika duba yanayin shi za ki ga yana cikin damuwa, wani yana cikin wahala. So idan Allah ya hore mu, ina wucewa haka na ga wani a cikin wannan halin, zan ɗauki wani abu in bashi. To har sai ta riga ta saba ita ma, in dai tana kallon hanya za ta ce a ba wannan, a ba wannan. To abinki da yaro, sai ta cewa duk wanda ta gani, da ta gan shi ko ma dai bai cancanta ma a bashi ba, in dai ta gan shi ko a kafa ko ya gaji, sai ta ce a bashi. Sai nake ce mata to ai idan mu kullum muka ce duk wanda muka gani za mu taimaka, to mu ma wata rana namu zai kare, mu ma sai mu zama kamar su. Ta ce to abin da ya dame ta haka, amma ranar da muka yanke za mu fara, wata rana muna tafiya a Sultan Road, kamar wajen karfe 9 haka, mun dawo daga gidan biki wata dina, sai muka ga wani yaro da pure water a kan shi yana talla, kamar yana tafiya kuma baya son ya tafi inda yake, kamar yana ta wasa dai a titi haka, shi ba wasa ba, kamar dai yana da damuwa. Sai muka ci, sai na tsaya, sai na ce mishi me matsalar shi, me yake yi ma a wannan lokacin yanzu a waje, me kuma wannan akan shi. Sai ce talla mahaifiyar shi ta bashi, kullum sai ya sai da ruwa suke cin abinci. To yau bai samu ya gama sai da ruwa ba, dama jaka 2 yake tafiya da ita ya sayar, to yau ko jaka 1 bai ba. Shine yake jin tsoron ya koma, tunda idan ya kai kudin yau da shi za a yi abinci gobe. To har kudin pure water a wannan lokacin ma har nawa ne da har za a yi relying a kan shi a ce za a ci da gida da shi. Sai na ce to, sai na ɗauko kuɗi sai na bashi, ya karɓa sai ce ya gode. Sai na ce to ya aje ruwan ya tafi gida. Sai na ce a wace unguwa yake, sai ce ai a nan can cikin Brigade yake.
sun ce to daga nan gurin badawa ce to daga nan gurin ma kafin ya karasa badawa da kafa kuma ba motoci a gurin ba taxi ko a daidaita sun ce to ya shigo a rage mishi hanya sai kuma ya nuna tsoro tun da bai saba da ni ba sai ya nuna tsoro sun ce to nufi na da idan mun je sai mu ga yanayin yadda mahaifiyar shi take ciki inda wani abin da za a taimaka mata wanda zai hana ta dinga aiken shi bara ko ta dinga dora mishi talla da ya ƙi sai kawai na ɗauko kuɗi na ƙara mishi sai muka tafi sai abin ya tsaya mu da mu ita ma sai ta ce min wai yaron nan take tunani yaron nan ne ma sai abin ya tsaya mu dan yaron bai fi 6 ba bai fi shekara 6 ba sai abin ya tsaya min sai na dawo sai na ce to anya ko ba za mu buɗe wani abu ba da kowa zai san mu da zai iya zuwa ma inda muke mu taimaka musu ba sai kana nema ka taimaka wasu saboda yanayin duniya yadda take cikin mutane suna jin tsoro ba to daga nan gurin kuma ba a daɗe ba dai muka fara registration shikenan kuma har Allah ya kawo mu yau. Hajja za mu sake tafiya hutun nan muka dawo insha Allah za mu tsaya. To masu kallon mu ku sake kasancewa domin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci muka dawo za mu ɗora kasance da